ya da an kanar fakira bayan ta kasance fakir ko talauci wasarar jamila ta zama kyakkyawa da an kanar da mima bayan ta kasance mummuna da ajali an ja'a rasulullah sallallahu alaihi girman wasallam kusa da manzo wa kasara auladuha wa auladuha wa ibilaha bi barakati rasulullah sallallahu alaihi wasallam walakin sai da armara'at ta ga abin da wala amarar ajaiba ta ga abubuwan mamaki inna kana rasul sallallahu lokacin da manzo kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da sannatayn bayan shekara ba'da sannatayn shekara bi biyu baiti halimatu sadiya Halimatu wa Sadiya kana an-nabiyyu annabi ya kasance mala dafali wasbiyan da yara yi wara'i baiti halimatu sadiya gida Halimatu kuma Sadiya ba da zalika haka ja dairun wani tsuntsu ya zo ja dairun suna dairun ma'ahu wani tsuntsu tare da ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu suma dairun ma'ahu wani tsuntsu tare da shi aka za rasulullah sallallahu alaihi wasallam suma dara bihi suka tashi da shi dara bihi suka tashi da suma shi dara suka ƙara tashi dara suka tashi dara suka tashi suma dara suka tashi dara bihi da ya ta samai ma za dairu wannan tsuntsu wasa da dairu ba tsuntsu bane inna ma huwa jibrilu jibrilu ne wa za dairu wannan tsuntsu wasa da dairu ba tsuntsu inna bane ma huwa jibrilu alayhi salam jibrilu ne alayhi salam wa mika'il alayhi salam Mika'il alayhi salam wa dairun akhar wani tsuntsun kuma laysa bi dairin ba tsuntsu inna ma huwa mika'il alayhi salam Mika'il alayhi salam fadara bi lana ya ta suka samai tashi da shi zuwa nan dara sama dara hatta gaban ayyunan nas har suka buya ga idan mutane sun ba da zalika ba haka nazala suka sauka ta dauhatin karkashin wata bishiya dauhatin wata bishiya zata zillin ba wuce inuwa sun ba da ba zalika haka shabba jibrilu sadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibrilu ya bude sadar rasulullah sallallahu alaihi cikin wasallam manzo Allah